Aba alhamdulillah AB da ya zo wata rana ya ce gaskiya da mutanen nan swimming pool suke da kullum sai wai su aladin nan da musu hip hop tambaye kamar mana wai su wayannan aladin me wannan din su haba alade yana da hikima sosai ai kawai dai irin dabbobin da kasan sun taba shan tsare shedan fa shine aka samu MC Abba, ai ran kaɗe zalunci abin da yake bunƙasa kenan. Da Allah. Abba, ai mulki in ba zalunci. Dole sai da cuta. Su ƴan can sama da me suka da me na sama ke neman na ran da ƙasa dole sai mu haɗa da cuta Allah ya taimake. Shi yasa nake son. Kuma sai an saukar da wasu sarki zalim azzalimin basaraki Allah ya ƙara maka lafiya. Godiya nake ranka. Na baka alade daya. Godiya nake ranka dai. Allah sarki. Nan ne jami'a Aladuran kai ne. Jami'a Aladuran kai ne. Ai wajen hutar ya ba luhuran kai haka alade yake wa shi wa gidan kwanan sa ranka yake duk da jaru ne haba ranka yake kowa na abuta da kananan dabbobi species ka gane su da babban masan gina su kai Allah na shi matsayin kat take gare duk ka shiga kwalo ne ko wani lungu sai kaga zaki Ahmadu Indimi ba Allahu akbar kabira Allah na surukin baba wayo illo ga Mr. President ai ba wannan ya riga ya shaya kasar ya roki awaki gara don ko cikin namun dawa manyan namun dawa zaki na ashigi wallahi to shi da shi ya kawari ai da kasan kana ganin donki ka wuce haka ya ganin su wanki bai koda mu da su saboda shi da zaki ya kawari ka gane Alhaji mutum da ya saba zama da zaki irin ka gane su sha koka abin da ɗaya rage ya ware ga ijiya ta ga igwa don duk wani abu da tashi hankali ka wata yarinya kyakkyawa ce faratas abin ba misali sai ce hello babe ko ba kya jina ne ya kai mi ya faru mi ke faruwa ne sai ce ba kome guy sai ko ta ce malam kamar kai ne yan shafiu na ce ni din ne ya kai ne babe ta ce cikin gari ta ja na fana yan shafiu yaro matashi mai yawan waƙar rafin ta ce yana neman wata alfarma a gare ku yi min izini in je in ga yan shafiu a garin nan namu kabba mai waƙar rafin a yanzu mun samu je ka yan shafiu duk wanda ya ƙi ni yayi asara wallahi wanda ya so ni kuma yayi nasara Allah ya ba mai rabo sa'a Allah ya ba mai rabo ni sa'a wai Allah ni ma fa baba ya Apa nari? Nah,